wajaba shukuru alaina, wajibi ne a gunmu mu gode da samuwan wannan tsira. Mutanen Madina kenan fa, garin da Allah ya ce wa annabi kai hijira kaje, kai hijira kaje, kai hijira kaje. Umirtu bi ummul qura, annabi yake cewa Allah ya umurce ni da in je ummul qura, uwar gari ce amma uwar duk wani gari. Suke cewa wajaba shukuru alaina ma da'a lillahi da'i, yayin da mai kira zuwa ga Allah ya zo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina ma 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 wajaba shukuru alaina ma da'a lillahi da. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، سكتي أيها المبعوث فينا، يا كي وند الله يتورو زوا غريم، جئت بالأمر المطاع، كادو الأمر أبن بي أبن كوي النبي محمد صلى الله تعالى